Ni na samu ganin Bello Turji kuma abin da ya kai mu ita ce abin da ya damu al'umma yadda za a zauna lafiya. So mun ji daga gurinsu da kuma abin da yake kalubale daga gurinsu. Su mutanen nan 'yan bindiga mutane ne da ake ganin ko da an yi alkawari da su suna sabawa, kai kuma ka bar jami'an tsaro da kai da mutanen ku kun tafi kun je kun same su a lokacin baka ji tsoron cewa ka je kai ma su riƙe ka ba haka misali ko a samu matsala. Ai abin da ya faru Malam Zaharaddini, ita matsalar tsaron nan akwai ilimin na sani a cikinta, akwai ilimin na iya. So mu ba ilimin na sani muke da shi ba a kanta, muna da ilimin na iya ne a kanta. Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka muna tare da Sheikh Musa Yusuf a Asadu Sunna, malami a Kaduna a Najeriya, kuma zai shaida mana irin wasu daga cikin abubuwan da suka tattauna da fitaccen ɗan bindigan nan na arewacin Najeriya wato Bello Turji a ƙoƙari na samar da zaman lafiya. Sheikh barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Menene babban abin da kowane ɗan Najeriya a yanzu ya kamata ya murna dangane da samun zaman lafiya bayan ganawarka da Bello Turji? To farko kafin in baka amsa kan ita wannan ganawar, abinda nake so a babai ne guda biyu. Farko muna miƙa godiya ga zuwa ga ɓangaren su jami'an tsaro, saboda kusan dukan inda muke shiga mu fita babu inda muke zuwa ba tare da gudunmawa ko kariya ta jami'an tsaro ba, kuma dukkan kowane ɓangarori na jami'an tsaro. Abu na biyu, maganar da ka faɗa babban abin da ya dame mu shine ya za a yi a zauna lafiya. So kwanan nan na san Kacalla ɗan Sadiya ka san cewa ya kashe wajen mutum 38 yayin da ya sako mutum 18. To in wanda ya kashe mutum 38 duniya za ta ɗauka a matsayin yayi ɓanna, ashe mu da muka je ƙarƙashin ganawar da aka da shi Bello Turji muka iya karɓo mutum 32 a hannun shi. Ashe 'yan Najeriya kamata ya su taru mu ma su yi mana fatan alheri da addu'a, don mu kubutarwa muka yi ba zama sababin kisa muka yi ba. So shi wannan maganar sulhu kafin yanzu a baya su mutanen yankin Shinkafa sun taɓa yin sulhu da shi wato Bello Turji wanda ya ɗauki kusan shekara ɗaya da wani abu zuwa 2. Daga baya aka samu matsaloli. So sun riga sun auna sun fahimci babu wani mataki da zai iya zaunar da yankin su lafiya sama da a koma wancan matakin da suka taɓa gwadawa. Wannan yasa suka nema da kansu sai zamanto alhamdulillahi ita kuma gwamnatin tarayya a yanzu ta riga ta ba da damar dukkan hanyoyin guda biyu ana iya amfani da su, hanyoyi na yaƙi da kuma hanyoyin idan tattaunawa ita ce za ta haifar da natija. A nan gurin nake so in ja hankalin mutane Malam Zaharaddini. Ita wannan matsalar ta ya za a yi a zauna lafiya fa kaman gobara ce ta kama gida. Idan gobara ta kama gida, da wanda zai ɗebo ruwa a bokiti ya zo ya zuba mata, da wanda zai ɗebo wani ma a kwata, da wanda zai ruga da gudu ya je ya kira fire service ya ce su zo su kawo gudunmawa don a kashe wutar. Duka fa buƙatar su ya za a yi a kashe wutar nan. Su wanda suke ganin za su ɗauki ɓangare na yaƙi wala ba za mu hana su ba su ci gaba da ɗauka, amma mu ɓangaren da muka ga za mu iya ba da tamu gudunmawar kenan. Su wannan shine abu na farko. Su wannan tattaunawar da aka yi da shi ta haifar da natijoji kamar haka. Natija ta farko a wato sakamako kenan shine yadda ya fara ba da wasu ɓangare na makamai a matsayin shi kansa ya yadda cewa yana so a yi sulhu a zauna lafiya. Kusan da aka yi wannan zaman ɓangarori waɗanda suke na kwamandojin waɗannan rigingimu a waɗannan yankunan irin su Malam Ila, irin su Malam Kanawa, irin su Bula, har sai ɗan bakwalo da aka yada cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne. Ɗan bakwalo yana nan da ransa, babu wanda ya kashe shi. So alhamdulillah sun halarci wannan zaman da aka yi. A ƙarƙashin wannan da aka gama wannan zaman ya aika saƙo kusan duk inda yake da iko da nan yankin Shinkafi da wasu ɓangarori na Sakkwata ta gabas inda abin ya shafa, da alƙawarin cewa abu na biyu za su bar mutane kowa ya shiga gona ya harkarsa babu wanda za a taɓa. Alhamdulillah kuma wannan abin da aka yi yana nan har yanzu ba a tayar da shi ba. Abu na ainihin wato uku da aka yi shine nasara da wannan kwamitin ya samu wajen ceto mutum 30 da wajen 2 a hannunsa, wanda kuma insha Allahu tunda wannan shine matakin farko, da izinin Allah dukkan ragowar mutanen da suke hannu
za a bi dukkan hanyoyin da za a bi don a ga cewa sun kubuta. Kuma wannan zaman ina so mutane su fahimci an fara zama ne da shi Bello Turji, ba Bello Turji kaɗai ba, kusan dukkan wanda yake ɗan bindiga ne wanda ya yadda a zauna a tattauna da shi don a zauna lafiya. Wannan ƙofar a buɗe take da izinin Allah, za a ci gaba da yin wannan aikin kamar yadda kowa ya san aikin da muka yi a jihar Kaduna ita ce ta bayar da sakamakon da jihar Kaduna take zaune zaman lafiya mafi yawancin ainihin wato gurare. So wannan To, shine Malam, matakin. abin ka ci gaba za mu dawo kan batun Bello Turji, ka yi maganar ɗan bakwalo. A zuwan da kuka yi daji kun haɗu da ɗan bakwalan ne ko su Bello Turji ne suka ce maka ɗan bakwalo na rai ba kashi, wato yana raye ba kashi ba. Saboda a ranar 29 ga watan Jun da ya gabata aka ce an kashe ɗan bakwalan nan, kai kuma ka ce yana raye. Yana raye, yadda kake iya tasowa ka zo gidana ka ganna haka na ga ɗan bakwalo muka yi magana da shi muka abin nan. So in kana so ma in tura maka hoton shi a zuwan da muka yi, zan iya tura maka ka ga hotonsa ka tabbatar da cewa yana da rai. Kuma wanda za mu iya faɗawa wanda harkar tsaron nan ya shafa mun faɗa musu cewa ɗan bakwalo yana da rai. Ta ba mamaki a baya akwai dai wasu abubuwa da suka ainihin wato faru. Wannan shi ne. To amma kamar me kuka gano, ta ina aka samu labarin cewa ɗan bakwalan an halaka shi kuma ba tare da ya mutu ba? Shi ne na ce maka ai abin da ake ce masa walaikar kalbar kalmu ayana. Ni in ga abu da ido na ai ba daidai ke da wani yanzu kuma ya bani labari ba. Wannan shi ne. To ta yi ba mamaki a lokacin an kashe wani wanda ake ganin ya yi kama da shi, sai aka yaɗa ne aka ce ɗan bakwalo ya mutu, amma dai ɗan bakwalan da na sani wanda ake magana yana nan da ran shi, ni na gansa da ido na Malam Zaharaddin. To mu dawo kan batun shi Bello Turji ganawar da kuka yi a dajin Fakai ne ko ake kiran dajin? A dajin Fakai ne. So ko da muka je dajin Fakai. To kamar ya ganawar taku ta kasance misali a takaice? Ai wannan ganawa yadda ta kasance ba wani abu ɓoye ba ne ake zuwa a shirya. Matsayinka na ɗan jarida zan iya tura maka odiyon. Za ka ji maganganun da muka mai da maganganun da shi ma ya yi, babu wani abu da ya shafi maslahar mu ko ƙwaya ɗaya. Duka abin da ya shafi maslahar al'umma da yadda za a zauna lafiya shine abin da ya kai mu. So tattaunawar yadda ta kasance su mu da muke ɗauke da riga ta addini a matsayin malamai mun musu wa'azi da nasiha kuma dama muna musu. So na biyu an ba su dama sun ji wato daga ɓangaren su sun faɗa abin da yake shine damuwa, wanda in za a yi za a kawar da waɗannan abubuwan, za a zauna lafiya. Sannan na uku akwai inda suka je a matsayin wakilai na gwamnati su ma sun ji daga gurinsu, saboda haka yadda tattaunawa kenan ta kaya su an ji daga gurinsu mai damuwarsu, sannan mu kuma a matsayin mu na malamai mun faɗa musu abin da ya kamata mu faɗa musu na Allah da Annabi, dan dama wannan shine tsakaninmu da su. Na uku kuma daga ɓangaren waɗanda suka wakilci gwamnati su ma sun ba su amsa a madadin abin da suka faɗa a matsayin wannan ita ce damuwarsu, wannan shine korafinsu. To kamar minti nawa kuka yi misali ko awa nawa misali a daji? Gaskiya ina ganin zaman da muka yi, akwai zaman da aka yi fira kafin a zo a yi zama na gabaki ɗaya wanda za a ba da dama su tattauna. So zaman da muka yi da su wanda za a tattauna da su wanda muka yi maganganu suka ya haura awa ɗaya gaskiya zaman da aka yi. Kuma watakila kuɗin ma akwai rake jami'an tsaro ko ku kaɗai ne kawai kuka shiga daji? Da muka je garin da ake ce masa Maberaya a garin Shinkafi, wannan din kana son bidiyon zan tura maka, ko da muka je a ranar an yi ruwan sama, to kogi ya kawo sai zamanto babu kwale-kwale. In ka ga ruwan da muka shiga kafin mu iya tsallaken wannan rafin za ka sha mamaki Malam Zaharaddini. To daga nan garin Maberaya da su jami'an tsaro suka raka mu, to inda muka haura ruwa daga can tsallaken mashina suka ɗauke mu nan ba tare da rake jami'an tsaro ba, tun da dama ai su ne matsalar. To sai kuma suka yadda a shigo, kaga abin da ake tunanin zai faru na matsala, tun da yadda su suka yadda a shigo babu abin da zai faru na ainihin wato matsala. Wannan yasa muka iya zuwa muka je muka dawo. Wannan kenan. Kamar su mutanen nan yan bindiga mutane ne da ake ganin ko da an yi alkawari da su suna sabawa, kai kuma ka bar jami'an tsaro da kai da mutanen ku
kun tafi kun je kun same su a lokacin baka ji tsoron cewa ka je kai ma su riƙe ka ba haka misali ko a samu matsala. Ai abin da ya faru malam Zaharaddin, ita matsalar tsaron nan akwai ilimin na sani a cikinta, akwai ilimin na iya. Su mu ba ilimin na sani muke da shi ba a kanta, muna da ilimin na iya ne a kanta. Ban ce maka duka ba, babu inda babu ɓata gari, amma kaso 90 cikin ɗarinsu idan kai alkawari da su malam Zaharaddin ba sa sabawa. Idan kana magana da mafi yawancinsu ba za su ma ƙarya ba. Sannan cikin dalilin da yasa kaga mun tashi mun tafi har yanzu lalacewarsu bata kai ba sa ganin mutuncin malaman addini, wannan rigar ita muke sawa mu je mu ce Allah ya ce annabi ya ce kuma su saurari abin da muka faɗa, wanda kai ka san inda ta hanyar ƙarfi ne tsakaninka da Allah a cikin mu akwai wanda yake da ƙarfin da zai yi amfani da shi ya taka ya je inda suke, kaga bai ma ainihin wato yiwuwa. Saboda haka mu dai da mu da su wajen zuwa gurinsu ba mu taɓa alkawari da su suka saba ba, kuma ba su taɓa yaudaran mu akan wannan bangaren ba. So saboda haka wannan yasa duk sanda suka yadda suka ce a zo, ba ma jin tsoron cewa wani abu zai faru daga bangaren su. Insha Allah za mu taka mu je don nemo wa al'umma mafita akan halin da al'umma take ainihin wato ciki. Wannan kenan. To shi kamar Bello Turji ɗin yanayin da ya tarbe ku da shi da mutanensa ya tarbe ku faran-faran koko dai da ɗan wani abu haka ya ya tarbe ku? Wallahi hannu biyu suka tarbe mu a matsayinmu na kwamiti, akwai malaman addini a ciki, mutuntawar da ka san mutum na gari zai wa malaman addini, wannan mutuntawar suka karɓe mu, don hatta sallah ma tare da limaminsu a masallacinsu tare muka yi sallah da su. Bayan an gama sallah kafin mu zo a yi zaman na tashi ne nasiha a wannan masallacin. So ta fuskar mu wajen shigan mu, kuma na faɗa maka a wannan wata ɗayan da ya wuce ba wai so ɗaya muka shiga ba, wajen so uku muna shiga fa malam Zaharaddin, so uku muna shiga. To kaga wanda zai maka wani abu in ka shiga na farko sai ya jira in bai samu sa'a ka ba na biyu ko na uku, kuma ko gobe ko jibi in bukata ta tashi ta samu na mu sake komawa, saboda maslahar mutane za mu kuma. Sannan mutane su fahimci aikin nan fa ba wai muna yin shi bane illegal, ma'ana ba wai muna yin sa bane a wani haramtaccen abu, a'a gudunmawa muke ba ƙasa tare da yardar gwamnatin tarayya da dukkan haɗin gwiwar jami'an tsaro. Inda sun san abin da wannan tambayar da na san ba tare da na tare numfashi malam ba, akwai tambayar da zamu yi a nan gaba da take da nasaba da wannan. To amma yayin tattaunawar ku ta ƙarshe din da Bello Turji da wanda daga nan ne ya sako mutane 32 kace ko a bayan nan. A yayin wannan tattaunawar kamar menene muhimman bukatun shi Bello Turji da mutane? Wallahi malam Zaharaddin kaso 80 cikin 100 idan muka je gurare muna tattaunawa da mutanen nan, ba wai condition ɗinsu ba sai an ba su kuɗi ko sai an musu kaza, a'a. Abu na farko da za su faɗa maka cewa na farko a yadda su 'yan ƙasa ne, suna da ikon kowa ya rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Sannan na biyu, abin da ake musu na zalunci a bari, kuma cikin waɗanda suke kokawa da su asalin ba ma jami'an tsaro ba ne, mafi yawanci 'yan sa kai ne suka fi kokawa da su. Yanzu malam Zaharaddin, mutanen da muka karɓo mutum 32 a hannunsu mafi yawanci mata ne da kuma ƙananan yara. Wasu matan da suka ɗauke su a inda suka ɗauke su da cikinsu suka ɗauke su. Lokacin da muke nuna musu rashin dacewar haka, akwai rashin tausayi a ciki, sai suka ba mu amsa suka ce to su da ake ganin sun kamo su sun zo sun ajiye, ana ganin ba su da imani. To ai su mutanensu ne suka je wa'annan garuruwan, in na ce mutanensu ba wai 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga wannan garin, sai mutanen garin suka kama musu mutane sai suka kashe. Wannan shi ya haifar da su kuma bari su je su kamo mutane a garin su zo su aje, ba ma kuɗi suke nema ba, yasa suka aje wa'annan mutanen. To kaga sai su tambaye ka, ko kai ɗan jarida suka yi ma wannan tambayar, sai su ce maka yanzu da su da aka kama musu mutane daga sun shiga garin aka kashe, da su da suka kamo suka aje amma ba kashewa suka yi ba, sun musu irin wannan tsarewa, waye ya fi rashin imani? In kai ne suka yi ma wannan tambaya matsayinka na ɗan jarida, wata amsa za ka ba su? So babbar buƙatar da suka yadda shi ne
abin da ya fi damu kuma yake tada hazo shine a yadda wanda yake da laifi a duk inda yake shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba kada a hukunta shi da laifin wanda ya laifi. Wannan shine bukatun su manya, sai kuma abin da yake dama kowane ɗan ƙasa na buƙatar wannan. Yanzu ya nuna mana yara matasa, na faɗa na ce a nan mai daro cikin jihar Kaduna a Giwa, na je na ga ƙananan yara in shekara 12 da bindiga AK-47 sun iya sarrafa ta. Yayin da muka je gurin turjin nan na ga ƙananan yara ƙasa da haka kamar misalin shekara 10 da bindiga AK-47 suna iya sarrafa ta. Sai da kanshi ya ce ku kalla ku gani, ga waɗannan mafi yawancinsu matasa ne, babu karatun boko babu karatun arabiya. Kana ganin wannan generation ɗin ya ci gaba da tafiya a haka matsalar da za mu fuskanta nan gaba ba tafi wannan ba. Sannan cikin tattaunawar da muka yi da shi turji wacce take mafi ɗaga hankali Malam Zaharuddin shine maganar da ya faɗa mana, ya ce mana yadda kuka taso kuka zo nan don ku tattauna da mu a sulhu, ya ce kun san cewa ƙungiyoyin nan na jihadi su ma suna tasowa su zo suna barbar tunaninmu. To abinda mafi yawancin malaman addini ba su sani ba, Malam Zaharuddin duk wanda ke bibiyar karatunmu babu wanda ya taɓa jin inda muka ce a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram, ba wanda ya taɓa jin inda muka ce a zo a yi sulhu da Lakurawa, saboda da Lakurawa da Boko Haram wannan aƙida ce. To tun da akwai masu barbarar tunanin Fulanin nan yanzu, ire-iren su turji, suna so su yi combating ɗinsu daga wannan sana'ar ta koma aƙida. To duk ran da fa ta koma aƙida, suna kallon ka a matsayin kafiri, su ne musulmi. In sun kashe mutum wuta zai tafi, in kuma sun kashe ka kashe su aljanna za su tafi. Maganan ma wai a zauna a yi wani dialogue da su, bata mata su wannan lokacin ya wuce. So shi yasa yanzu da ake da wannan lokacin sun yadda mu musulmi ne, su musulmi ne, suna da complaint akan wani abin da muke ganin za a iya gyarawa, a gyara abin kafin abin ya juye koma ya zama aƙida. Wannan yana daga cikin abu tambaya ta gaba abin da na so in yi a wannan gaba ita ce ka ba da bayanin cewa shi turji bayan sako mutane ya ma mika wasu makamai, kamar makamai nawa ne kuma ya girma waɗanne irin makamai ne ya bayar? Mun karɓo makamai, an karɓo makamai ina ganin kusan har su 3. Akwai bindiga ta farko da ya fara bayarwa babba irin ta saman mota wacce ake ce mata AE. So an sake koma, ba shi na faɗa adadin ba, an sake karɓo wasu, an sake koma an karɓo wasu. Wannan dan ka fahimci cewa based on alƙawarin da suka yi na cewa sun yadda a zauna lafiya, ga ma shaida da za su fara bayarwa na makami, dalilin cewa suna buƙatar a zauna lafiya. Kuma alhamdulillah Malam Shamsu, daga lokacin da suka fitar da waccan sanarwa suka yi wancan alƙawarin, ba su sake wani abu bai faru a ire ba. Kiran da zan yi a nan wajen, na tura sako ta hanyoyin da zan kira. Ina kira a keɓance musamman ga gwamnatin jihar Zamfara, kukan da suka yi mana a wancan lokacin, cewa su sun bar mutane su shiga daji, kowa ya harkarsa ba za su taɓa kowa ba. Amma al'ummar su in sun shigo garin Shinkafa za su yi wasu harkoki, ana kama musu mutane. Wa'inda suke da hakin ɗaukan nauyi akan wannan, ya kamata su ji tsoron Allah su ɗauki matakin da ya dace don al'ummar mu ta zauna lafiya, ta koma yadda take da. A dokar Allah da dokar ƙasa ban san inda aka ce a hukunta wani da laifin wani ba. In an kama mai laifi shi ta shafa, amma bai kamata ta shafi ɗan ƙabilar da ya fito ba ko jinsin da yake amfani da shi. To yanzu malam kamar shi Bello Turji da sauran mutane irinsa an sha yin sulhu da su a baya, abin yana faskara. A wannan karin menene baka ƙwarin gwiwa cewa Turji zai ba da kai bori ya hau a yi sulhun nan kuma ba tare da an yi tuba musu? Muna kyautata zaton idan kowa ya abin da ya dace, ita gwamnati ta tsaya a ji tsoron Allah wannan abin ya zama kar a saka siyasa a ciki, a yi da gaske. In ta yi da gaske, su suka yi da gaske, inda sulhun da kake maganan an sha yi a baya, sulhu ne da babu hannun gwamnatin tarayya a ciki, bata aminta da shi ba. To kuma babu wani gwamna a jiha da yake da mallakar jami'an tsaro da shi zai sa su ko ya hana su. Kowa ya san daga gwamnatin tarayya suke karɓar umarni. Alhamdulillah wannan karan sai ya zamanto gwamnatin tarayya tana da interest, wato abin nan na cewa kowane ɓangarorin guda biyu a yi amfani da su. Wanda suke so a zauna lafiya a yi sulhu, wanda kuma ba za su zauna lafiya ba su yadda da tattaunawa ba, sai yaƙi ne zai yi. Kaga dole gwamnati ba za ta sauka daga nata ainihin wato matsayin ba.
su wannan yana daga cikin ababen da suka ƙarfafe mu. Kuma sauran 'yan ta'adda a daji wanda hakan ya jawo babban cece-kuce a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wasu na ganin da cewa